أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Alhamdulillah. ‘Yan uwa masu kallo da saurare da ‘yan uwa ɗalibai, har yanzu dai muna ci gaba da sanar da ku cewa duk mai buƙatar karatu na Alƙur'ani da sanin baƙi ko ya samu wani koyarwa training na musamman akan wannan ɓangaren, to insha Allah ta'ala ƙofa a buɗe take wajen samun training akan Ƙur'ani da sanin baƙi, kuma in Allah ya yarda in ka zo za ka samu abin da kake buƙata da taimakon Allah. Kuma abin da muke da fata shine idan kana tunanin a ina za ka same mu, to mu dai ‘yan giginyi ne, dan ba mu kaɗai muke wannan karatun bari na tare da abokanan aiki, to a giginyi muke. Kuma insha Allah ta'ala ka bibiye mu a Facebook da YouTube da kuma TikTok za ka samu pejin mu Dan Albarka GGY. In YouTube ne za ka bibiyi Dan Albarka GGY TV, insha Allah za ka samu karatuttuka masu inganci. Fatan da muke gabaki daya Allah ubangiji subhanahu ta'ala ya ba mu dacewa gabaki daya albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Daga ƙarshe muna fatan Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kanmu, Allah ya samu cika da imani, Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.